الرجيم من همزه ونفخه ونفثه وإذ أخذنا ميثاق بني إسرائيل لا تعبدون إلا الله وبالوالدين إحسانا وذي القربى واليتامى والمساكين وقولوا للناس حسنا وأقيموا الصلاة وآتوا الزكاة ثم توليتم إلا قليلا منكم وأنتم معرضون. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا من سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أيها الأخوة رمضان هجرة من صلى الله عليه وآله وسلم daga Makka zuwa garin Madina 1447 wanda ya daidai da 21 ga watan biyu miladiya 2026. Ci gaba da tafsirin alkur'ani mai girma a cikin suratul baqara a aya ta 83 a inda Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa iz akhazna misaqa bani isra'ila, lokacin da muka riƙe alƙawarin, ko ku tuna lokacin da muka ɗauki alƙawari banu isra'ila cewa la ta'buduna illa Allah, kada ku bauta kowa sai Allah, wa bil walidaini ihsana, iyaye ku kyautata musu, wa zil qurba, dangi su ma a kyauta musu, wal yatama da marayu, wal masakin da miskinai duk a kyauta musu, wa qulu lin nasi husna, sannan ku faɗi kyakkyawan zance ga mutane, wa aqimus salata, ku tsai da sallah, wa atu zakata, ku ba da zakka, summa tawallaytum, sa'annan sai kuka juya baya illa qalilan minkum, sai ɗan kaɗan daga cikinku, wa antum mu'ridun, alhalin kuna masu bijirewa. To a jiya mun ƙarasa bayani akan wannan alƙawari na farko da Allah ta'ala ya riƙe shi ga ainihin banu Isra'ila, shi ne cewa la ta'buduna illa Allah, kada ku bauta kowa sai Allah. Mun yi bayani a jiya cewa ibada ingantacca tana da ainihin ƙa'idoji na shari'a kafin ta zanto ibada wacce Allah ɗin ya yi umarni ya ce mu bauta mishi. Mun yi bayanin cewa Allah ta'ala ya halicci mu don bauta mishi, kuma wannan bauta ɗin ba don yanda ranmu yake so ba ko yanda muke gani shi fi dacewa, sai da Allah ɗin yi mana bayanin yin zan bauta mishi akan harsuna na manzanninsa. Ma duk da wannan bayani da manzanni suka yi akan yadda za a bauta wa Allah, an samu wasu daga cikin 'yan adam ɗin sun karkace daga barin wannan bauta da bayanin bautar da annabawa da manzanni suka zo da ita. Muka yi bayani a jiya wasu wuce iyaka akan haddi da aka shar'anta wajen ibada. Mun kawo misali da an banu Isra'ila yadda suka wuce iyaka akan bautar da aka shar'anta musu. Sannan mun kawo wasu daga cikin al'umma a wannan al'umma ta manzo sallallahu alaihi wa alihi sallam wanda su ma su wuce iyaka akan bautar da ainihin manzon Allah ya karantar da mu sallallahu alaihi wa alihi sallam.
sannan mun bayani wasu waɗanda suka zo da naƙasa akan bautar ba su ƙarasa inda ake so a ji ba. Sanar ka misali a kansu, wasu kuma sun karkace daga barin hanya ta manzo sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Yayin da manzon Allah ya ce a yi zikiri ko a yi salati ko a yi sallah ko a yi kaza, sun zo da wannan zikirin amma kuma suka zo da shi a hanya ba hanyar da ya karantar ba. Duka muke bayani wannan da irin su mushrikai ta hanyar shirka da Allah da kuma waɗanda suke da girman kai ta fuskan bautar Allah. Ni mun bayanin ajiya. Sannan muke bayanin me ake kira bauta din. Dan ba za ka san yanda za ka bauta wa Allah ba sai ka san me ake kira bautar. Sannan menene ba bautar ba. Ji muke bayanin da ake kira bauta, cewa bauta suna ne wanda ya tattaro duk abin da Allah ta'ala yake so ya da shi na zantuka da ayyuka bayyana da ɓoye, ayyuka na gaɓɓai ne ko na zuciya ko na harshe. Duka muke bayani wannan. Muke bayani ta to kuma duk abin da Allah ta'ala baya san shi bai da shi ba, wannan ba a kira shi bauta. Sannan muke bayani a jiya to na hanya za mu gane cewa Allah na son abin nan kuma ya da shi. Sai muka ce idan Allah ya umarni da shi a cikin alkur'ani mai girma ko a cikin hadisan manzo sallallahu alaihi wa alihi akan harshen shi manzo din, to wannan yana cewa Allah na san wannan abin sannan kuma Allah ya yarda da shi. Amma duk abin da Allah bai umarni da shi ba a cikin alkur'ani ko a cikin hadisan manzo sallallahu alaihi wa alihi wasallam, to Allah baya san wannan abin, Allah bai yarda da shi ba, ko da kuwa mai bauta ya dauka yana ganin bautar Allah yake da shi ba bautar Allah ya. To duka wannan mun gane su a jiya karatun da ya gabata. Mun shiga cikin gaba ta biyu ko a ce alƙawari na biyu da Allah ta'ala ya ɗaukar wa banu Isra'ila a kan shi. Ba mu nisa ba lokaci cin mana sai muka dakata yau za mu ɗora a kan shi ko? To Allah ta'ala ya ce alƙawari na biyu da ya riƙa ga banu Isra'ila sai ce wa bil walidayni ihsana. Bayan kun kaɗaita ni da bauta, kun cancantar min da bauta ɗin, to iyayenku kuma ku kyautata musu. Ai ma'ana asinu bil walidaini, ku kyautata wa iyayenku ihsanin kyautatawa. Wannan kyautatawa ɗin Allah ta'ala ya yi laƙin shi, ya wawanta shi. Sai zan zo ce nan wannan bautar ko shamilu ya game ko wannan insani in shamil ya game bil qawli wal fi'l, duk wani abin da yake kyautatawa ta fuskan magana ta wa iyayenka, wal fi'l ko ta fuskan aiki ka musu, wal mali ko ta fuskan dukiya ka musu, wal jah ta fuskan mutunta su da karrama su da girmama su. Sai ce wa jami'ul ihsan, kai duk hanya ta kyautatawa كواحد يعني لأن الله بما الله سبحانه وتعالى أطلق يا لا يولن كوتا وادي وكل ما يسمى إحسان فهو داخل duk abin da aka ɗauke shi ihsani ne kyautatawa wa huwa dakhil ya shiga cikin wannan. Kuma duk wannan da aka ce ita wannan kyautatawa da Allah ta'ala ce wa iyayenmu muka ce ya kunshi al-ihsan bil qawl, kyautata ta fuskan magana, gaji magana mai kyau, ka tausasa musu lokacin da kake magana da su. Wa qul lahum qawlan karima, ka gaya musu magana mai karamci, haka kuma ka musu a gane cewa lalle fa kana magana ne da wanda yake sama da kai, wanda yake da karamci gare ka. Ana buƙatar wannan. Haka ba wajen aiki, mun yi bayani wajen aiki shi ma idan sun umurce ka ka yi abu, misali kamar wanki ko yin shara, wannan umarni ne dole ka bi wannan umarnin. To in wajen bin umarni ɗin kuma a nan ne ake buƙatar ka yi sharan da kyau, ka yi wankin da kyau, shi ne ihsani ke. Zo ka yi guga, ita ma gugan ka yi kyautata. An bayyana wannan zai iya ka zo ka yi gudu ka amsa umarni da suka baka, amma baka kyautata guga ɗin ba, baka kyautata wankin ba, baka kyautata sharar ba.
wancan umarni na mene na ainihin wajibi sun ce ka yi wajibin ka kai, amma kuma wannan abin da Allah ta'ala ya ce gobe walidain ihsana, iyaye kuma ka kyautata musu. ai umarni Allah ba shi ne asinu bil walidain, ku kyautata wa an iyaye, umarni Allah ta'ala ba sannan shi al'amur ya tabi al-wujub. to sai baka bi wannan umarnin ba, kai sharan yanda ka ga dama, nan ya sharu wanda bai sharu ba, kai wankin bai wanku da yanda ya kamata ba, kai gugan bai gugan yanda ya kamata ba, to duk wannan ba ka kyautata ba. haka ba ya almal, an aike ka da dukiya in an samu tun da musu da canjin su, sannan kai ma ka ɗauki dukiyar ka kyautata musu da an dukiyarka, sannan ta fuskan karanta su duk abin da za ka jawo iyayenka zagi ko aibanta ko ci mutunci kakkai, ka karrama su kenan ka kyautata musu. duk abin da za ka jawo a zage su a cikin mutunci a naƙasa su kakkai, in kai wannan abokan sun ka kyauta a iyayenka don ka kare martabarsu da ƙimarsu da matsayinsu. hadisin manzo Allah na cewa hadisin Bukhari da Muslim, Allah ta'ala ya la'anci mutumin da ya la'anci iyayen shi. Sabu suka ce kai fa yin annar rajul walidai ko kai fa yusubbu rajul walidai, ta ya mutum zagi iyayen shi? sai ce idan mutum ya zagi baban wani, ka zagi baban wani, sai shi ma wancin ya rama, ka zagi iyayen ka, dan kai da ka sababa shi wancin in ya zaga maka iyaye. a gani baka karrama su ba, baka mutunta su ba, baka kimanta su ba baka aiki da wannan ayar ba, kuma Allah sai ya tambaye ka. kai ce duk ta hanyoyi na kyautatawa kawai iyayenka, don na al-ihsan din nan da ya ce ya kunshi bil qawli wal fi'l wal mal wal jah, haka ya kawo su don akwai kyauta ta hanyar magana, ta hanyar aiki, ta hanyar dukiya, ta hanyar mutunta su. amma kuma shari'a ba ta ƙiyyade su ba, dan masu nata kullu ma ja'a fi shar wa lam yuhaddiduhu shar wa la yara marju al af. duk abin da yake a cikin shari'a ba ta iyakance ta ce ga yanda abin yake ba. haka ma harshen larabci da qur'ani sauka akai shi ba bai haddade shi ba, to ana kuma ga al'adun ya ne kyautata ta fuskar magana al'adun ku, ya ne kyautata ta fuskar ga al'adun ga al'adun ku, ya ne kyautata ta fuskar aiki ga al'adun ku, ya ne kuma kyautata ta fuskar dukiya ga al'adun ku, ya ne kyautata ta fuskar mutunta ga al'adun ku. in bai saba shari'a ba wannan wajibin ka ne ka yi shi. bai da kyautatawa ka durƙusa wajen gaida iyayenka, suna tsaye kana tsugune, wannan bai halatta ba. hadisi manzo Allah ya hana wannan. rajul minna yalqa akhahu wa sahibu, mutum ne daga cikin mu ya haɗa ɗan uwan shi ko abokinsa, ayyan haniya lahu, zai durƙusa ya gani shi manzo Allah ce la, zai fuskance shi ya sumbance shi ya rungume shi ce la, to zai miƙa mishi na ayi musafa ayi sallama ya ce na'am. in dai yana tsaye ba za ka buka gishe shi ba, amma in yana zaune ka zauna kai ma, yana daga cikin ladabi idan yana zaune kai ma ka zauna. za ku yi magana kai yana zaune yana kallon ka sama, bai kamata haka nan, kai ma ka samu guri ka zauna. wannan yana daga cikin karamci, yana daga cikin girmamawa. amma bai daga cikin girma yana tsaye kai kuma ka tsuguna, wannan bai halatta ba, musulunci ya hana. sai muka ce duk girmamawa da za a yi in dai bata saba shari'a ba, al'adar ku ta nuna wannan abin girmamawa ta fuskan magana, girmamawa ta fuskan aiki, girmamawa ta fuskan dukiya, ta fuskan mutuntawa, to dole ka yi shi. sai dai in ya saba shari'a to wannan ba za a yi ba. abin jallan ko al-imam as-sa'idi rahmatullahi alayhi rashin wannan aya na cewa wa fihi nahy, a dai cikin wannan gaba ta ayin rabin walidin isana a cikin shi akwai hani anil isa'a. an ce ka kyautata musu, to kuma kishiyan shi an hana ka kai shine ka nuna musu, shine nuna na uwa an hana. aw adamul ihsan, ko kuma rashin nuna na kyautata musu, an hana ka nuna na musu ko kuma ka kyautata musu, shi ma an hana. yake cewa da annal wajiba, domin abin da ke wajibi shine al-ihsan, shine kyautata musu. sai ki cewa wani amur da shai, umarni da wani abu
nahyi an biddi hana kishiyan shi. In an umurce ka an ce ka kyautata musu, to an hana ka munana musu. An banjala an hana ka munana musu. An banjala haka ma Imam Qurtubi rahmatullahi alaihi yake cewa wa qarna Allah fi hadhihi al-aya, Allah ta'ala ya gama a cikin wannan aya da haqqal walidaini, haƙƙin iyaye guda biyu bi tauhid da an tauhidi. Ga tauhidi sai kuma gwaba ya biyar da kyautatawa iyaye, bayan tauhidi sai kyautatawa iyaye, sai ce li annan nash'atul ula, domin tasowar dan adam na farko min indillah daga wajen Allah ne. Iyaye sun bi sababi wajen samar da ke, shi kuma Allah ta'ala ya kaddara wannan sababi da mani da kwai nan iyaye suka haɗu a cikin mahaifa. Allah ta'ala ya sarrafa su, ya rene su har tsawon wata 9, sannan kuma Allah ya kaddara fitowarka duniya. Mana nashi'arka ta farko daga wajen Allah ne. Nashi'a ta biyu kuma bayan an haife ka daga wajen iyaye ne, ta fuskar maka tarbiyya da duk abin da yake bukata a matsayinka mai rauni a wannan lokaci, har su mai da kai ka zanto mutum, ka san dalilin halittar ka zuwa ga wannan duniya ɗin, to wajen iyaye ne wannan kuma. Kisa Allah ka sai ba mu wannan ayake nan, haƙƙin farko fi girma akan ka shine Allah, don tasowar ka na farko daga wajen Allah ne. Yare ne ka wata 9 a cikin mahaifiyarka, wuri a takure, ya ba ka abin da yake bukata na ci da sha da numfashi da iska da komai a cikin wannan mahaifar. Sai ka kai cikin duniya kuma sai Allah kuma ya miƙa wa iyayenka su tarbiyyantar da kai, ya sauko arzikinka ya danka a hannunsu a karan farko, su maka tarbiyya, su nuna maka waye shi, su nuna maka don me yasa aka halicce ka zuwa ga wannan duniya ɗin. Yasa aka ce haƙƙinsu bayan na Allah ba wanda yake nasu girma, ba wanda yake nasu girma. Shine huwa tarbiyatu min jihati walidain, shine tarbiyyantar da kai ta fuskar iyayenka guda biyu. Wani haza da haka ne karan Allah ash-shukr, shukr lahu. Allah ta'ala ya gama godiya ga iyayenka guda biyu bi shukuri da ainihin gode mishi. Yana ce anishkuru bi wa liwalidayhi, ka gode min da kuma an iyayenka. Shi ash-shukr anan yakun bil qalbi wal lisan wal jawari, gaban shi kenan. Duk abin da Allah ta'ala maka na ni'ima, to yi amfani da wannan ni'ima din zuwa ga abin da Allah yake so. Shi ne kayi shukuri kenan ko? Karka ce na gode wa Allah da ya bani wannan gidan, ya bani wannan motar, ya bani wannan kaza. Yi amfani da gidan ka sarrafa shi zuwa ga abin da Allah yake so. Motar ma ka sarrafa zuwa ga abin da Allah yake so. Duk mutum da Allah ya maka, shi ne kayi shukuri. Haka ta fuskar iyaye kuma shukuri da an iyaye ta tabbata su suka maka tarbiyya, ka zama mutum, ka san waye kai. Duk abin da suke bukata a rayuwa sun nema ba su nema maka musu don neman albarka. Shi ne shukuru zuwa ga iyayenka. Amma janna ko haka suke. Malaka wal insanu ila alwalidain, kyautatawa ga iyaye yace mu'asharatuhuma bil ma'ruf, shine cuɗanya da su, mu'amala da su bil ma'rufi, da abin da yake ma'ruf shar'an wa urfan, a shari'ance da kuma al'ada. Suna cewa al-ma'ruf urfan kal ma'ruf shar'an. Duk abin da aka sani ma'rufi ne a al'adar mutane, bai saba shari'a ba, to wannan shi ma'rufi ne a shari'a. Duk abin da yake abu ne ma'rufi a al'adar, kuma wannan abu bai saba shari'a ba, to shari'a ba ta san da shi. Shi ne ce al-ma'ruf urfan kal ma'ruf shar'an. Duk abin da ke ma'ruf ne, an ce mu'asharatu bil ma'ruf, kamar wajen mu'amala da iyalai ne ko wa ashiruhunna bil ma'ruf. To sai aka nuna al'adar me mu'ashara bil ma'ruf ta fuskan mata, shi za a ɗauka amfani da shi. Ta kuma to don iyaye, mu'ashara da iyaye bil ma'ruf ne a shari'ance da kuma ma'ruf al'adance. Wa tawadu lahu, da ƙanƙantar da ka gare su, inda kai kana ƙasar su gaya
wajen tawabi. In sun kira ka a ga alaman tawabi gare su, in sun umurce ka a ga alaman tawabi, in za ka yi musu magana a ga alaman tawabi tsakanin kai da su, an kantar da kai tsakanin kai da su. Wani sani amurki ba wani ma da jiyar da abubuwan da zai kyautata musu na farko dai shi ne cuɗanya da su bil ma'ruf. Na farko ke duk abin da ke ga al'adar wannan abin ma'arufi ne kuma bai saba shari'a ba ki yi mu'amala da harin iyayenka. Na biyu at-tawadu an kantar da kai gare su. Na uku wani tisali amurki ba in sun baka umarni ka aiwatar da wannan umarnin cikin in umarnin ya saba shari'a sun ya saba shari'a. Na hudu waddu'a bil maghfira da musu addu'a da Allah ta'ala ya gafarta musu ba'da mamati ma bayan sun mutu, bayan sun mutu suna da haƙƙi akan kai musu addu'a. Wasu mace ahli wudi sanda sadar da zumuncin da ma'abota soyayyarsu suna mu'amala da su ne suke garaye kuma akwai amintaka da abokantaka tsakaninsu ka sadar da wannan zumunci tsakanin kai da su. Dole yana da cikin kyautata musu su iyaye da duka ake. Duk kuma wannan za ka su ne daidai gwargwadon ikonka. An banta wannan wal murad bil walidain abin da ake nufi da iyaye a nan guda biyu al-ab wal uwa da uba duka ake maganar su. Wal aba'id lahu haqqu iyaye na nesa suna da haƙƙi. Su iyaye na nesa kakanni su ne iyaye na nesa kakanni ke lati sai dai laisu ka haƙƙin abul haƙƙin su ba kamar haƙƙin uwa da ainihin uba bane al-adaniyina na kusanta wani mubashar wani suka haife ka haƙƙin su ba haka suke. haƙƙin iyayenka waɗanda suka haife ka ba daidai ke da haƙƙin kakanninka ta ɓangaren uwa ko ɓangaren uba, amma su ma suna da haƙƙi a ciki. Su ma suna da haƙƙi sai dai da ke na wa'in iyayen guda biyu ba. Su ce wani hazar da salafa ɗansu shi sa gadon iyaye ya sha bamban da gadon kakanni. Ba ɗaya suke ba ɗaya suke misali ke ba ɗaya suke. Idan mutum ya rasu ya bar mahaifin shi da ɗan uwan shi da kakan shi kaka bai gado bai gado bai ga sada ko ba sannan kuma ɗan uwa da za su yi gado sun mene akwai uba. Amma idan mutum ya rasu ya bar ɗan uwan shi da kakan shi ba iyaye kaka ba zai kore ɗan uwan ba. Bal ma kakan a wani tsarin zai shigi ta shi ma ɗan uwa ne in ne bai kushi ɗan uwa ba ɗan uwan za su fi cin gado da ka sai ya rike ita shi ma ɗan uwa ne yanzu shi ma ya fi da kakan daga ɗan kaka ya kuma ɗan uwa shi ma yanzu. Duk da an kawo wanda an maka kan cewa haƙƙin iyayenka ba ba shi wani suka haife ka kai tsaye ba daidai ke da haƙƙin kakanka ba. Ba ka yadda za ka kyautata a iyayenka kai tsaye ba haka za ka kyauta iyayenka da nesa ba su ne kakanninka. An bantana sannan kuma in kakanka ya baka umarni babanka ya baka umarni ba za ka yi misali kenan babanka da yake da haƙƙi kai tsaye a wajenka. Sai dai in uban mahaifin naka ya ce ke da'a zuwa ga ɗan kakanka sai kai amma in bai ce ba a'a wancan za ka yi. Yanda ka san gadonsu ya bambanta haka nan ma sauran haƙƙoƙi sun bambanta ba ɗaya suke ba ɗaya ba ne sai da suna da buƙatar za a kyauta musu a mutunta su a karrama su don su ne tushen mahaifinka ko su ne tushen mahaifinka kuma abin alfahari da gare ka yau a ce mahaifinka shi ma ya fi ta hanyar aure ga ma iyayen shi ga mahaifin shi. abin jannabu ya ce ƙarar Allah al'amura bil ihsani ila alwalidaini Allah ta'ala ya gwama umarni da kyautata wa iyaye guda biyu bi ibadati
da bautar shi allati hiya tauhidu shine kadai tashi wal bara'at min ash-shirk da barranta daga barin shirka yayi haka ne ihtimaman bihi don nuna muhimmancin su iyaye din wata azimar lau da kuma girma iyaye sai ba masu yadda ka san kaɗai ta Allah yake da muhimmanci yake da girma kar a ƙashi da wani abu wajen bauta mishi haka ma iyaye kyautata musu biyayya bin umarninsu haka shi ma wannan abin yake da girma yake da matsayi yake da muhimmanci a wajen Allah shi ma ka ɗauke shi haka ne an bayyana ba a gaban da wannan ayar an samu ayu da dama a cikin alkur'ani mai girma waɗanda suke mana nuni akan muhimmancin iyaye mu za ku da mafi yawancin lokaci Allah yakan kawo bautar shi kaɗai kar a haɗa shi da kowa san sai ka a kyauta iyaye Allah na cewa wa abudullahi wa la tushriku bihi shay'a wa bil walidayni ihsana ku bauta wa Allah kar ku haɗa shi da wani abu iyaye kuma ku kyautata musu da rike wancan an mafarka ke nago na bani isra'ila misali ke ku bauta wa Allah kar ku haɗa shi da wani abu sannan iyaye a kyautata musu wani himma Allah ta'ala na cewa qul ta'alu atul ma harrama rabbukum alaykum ku tawo in karanta muku abinda ubangijinku ya haramta muku Allah tushriku bi shay'a kar ku haɗa shi da wani abu wa bil walidayni ihsana iyaye ku kyautata musu a nan Allah ta'ala yake cewa manzo sallallahu alaihi wasallam ka cewa mutane ku taho in karanta muku abin da ubangiji ku haramta muku sai abu na farko Allah tushriku bi shay'a kar ku hada shi da wani abu haramun ne hada Allah da wani abu wajen bauta sai kuma na biyu ce wanda walidayni ihsana iyaye ku kyautata musu da ya ce ku to in karanta muku abin da Allah ta'ala ya haramta muku sai ce kar ku haɗa Allah da wani abu har wannan hannu ne amma na ce wani walidayni ihsana wannan hannu ne me yake nufi ana yau nuna ba wa iyaye haramun ne ku nuna wa iyaye ana ka da shi ai umarni da wani abu hannu ne da kishe shi ko al'amru bi shay nahi an diddihi misali kenan ko haka nan yake magana kai halin ake magana a nan sai da har ya ce ku kyautata musu to yana nuna muku kakku nuna da musu ونقول الله تعالى وقضى ربك ألا تعبدوا إلا إياه وبالوالدين إحسانا ubangijin ka ya hukunta cewa kada ku bauta kowa sai Allah shi kadai iyaye kuma ku kyautata musu ku kyautata iyaye abban janna ko a kyautata wa iyaye kada a nuna musu har ma Allah ta'ala ya kawo wani matsayin da ɗa zai mu'amala da iyayen shi mafi tsanani aka gaya mashi yadda zai mu'amalance su shine Allah ta'ala ta imma yablughanna indaka al-kibar ahaduhuma aw kilahuma idan girma ya kawo ɗaya daga cikin iyayenka guda biyu ko duka su biyu suna tare da kai ba su mutu ba sai ce fala taqullahuma uffi karkaci musu can don a wannan mataki mu'amalan da kai da su lokacin da suke cikin halin ƙuruciyarsu ko matakin farko na anin da tijantaka ya sha bamban da za ka mu'amalance su a lokacin da suka kai shekaru 80 zuwa ƙasa wannan akwai wahala za ka ga abubuwa da yawa na kala tare da su wanda za su ɓata maka rai za su musguna maka za su dame ka da ce in ka ga wannan kaka cetar karka faɗa haka ne ka ce musu jir da wannan aiki da kuke wala tanharhuma kuma karka saki ka musu tsawa aka abin da suka aikata sai Allah ya ce qul lahum qawlan karima ka gaya musu magana ta karamci ba kan abin da ya faru magana mai karamci ne ta tausa samuriya azabiya musu sannan ya ce wa khudh lahuma bima habdul min rahma sannan ka saukan musu da fuka-fiki na kaskantar da ke na tausaya musu to wani za ka dange da tausaya musu
sannan ka musu addu'a rabbi irhamhuma kama rabbayani saghira, ya Allah ka musu rahama, ka ji kansu, ka gafarta musu kamar yadda suke rayu ina karamin yaro. a shi ma dai farkon ayatin qada rabbuka alla ta'budu illa iyya wa bil walidayni ihsana, shi ma dai kyautata musu duka ake. abban wannan ko shi ma ne wuri Allah ta'ala ya ce wasailal insana biwalidayhi husna, niyyar siya ga ainihin mutum da iyayensa guda biyu ya kyauta musu. wa in jahadaka li tushrika bi ma laysa laka bi ilm fala tuṭi'huma, idan suka neme ka kai shirka da ni da abin da baka da ilimi akan shi karka musu da'a. mana duk umarnin da iyaye suka baka da ya saba shari'a karka musu da'a, amma duk abin da yake bai saba shari'a ba wajibin ka ne ka musu da'a akan wannan abu. idan irin wannan ayoyi wanda suke mana nuni akan cewa lalle fa iyaye suna da daraja, suna da karamci, suna da kima, ko da kuma iyayen kaɗin ba musulmai bane su, suna da wannan matsayi da Allah ta'ala ya ambata. haka ma ya tabbata a cikin hadisin Abdullah bin Mas'ud, hadisin Bukhari da Muslim radiyallahu anhu, yake cewa sa'altu nabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam, na tambayi manzo sallallahu alaihi wa alihi wasallam ayyul amal ahabbu ila Allah, wani aiki ne fi soyuwa a wajen Allah? ala sai manzo Allah ce as-salatu ala waqtiha, yin sallah cikin lokacinta, yin sallah cikin lokacinta. wannan shi fi soyuwan ayyuka a wajen Allah bayan kalmar shahada. a cikin aikin da yake tsakanin kai da ubangijinka ne, babu wani hazzi na dan adam a cikin shi. bayan kalmar shahada yin sallah farkon lokaci. kuntu sai Abdullahi bin Mas'ud yake cewa radiyallahu anhu, sai nace sunna ai sannan wani aiki kuma ya rasulullah? ala tibirru walidain, yiwa iyaye nagarta. kuma gani duk wani ai haƙƙi in ka cire haƙƙin Allah ba wanda yake da haƙƙi in ba iyayenka a kanka sama da iyayenka. aga bayan tauhidi bayan sallah ai haƙƙin Allah ne ko to kuma in a kan mutane ne wani mutum yake da haƙƙi a kanka na farko su ne iyayenka. yace birru walidain, yiwa iyaye nagarta da musu da'a da mutunta su. ƙuntu sai ce sun ma'ai sannan wani aiki ne kuma ala ce aljihadu fi sabilillah, sannan jihadi wajen ɗaukaka kalmar Allah su ne suke da wannan jihadi wajen ɗaukaka kalmar Allah. abu da harshe da kenan ko bayan haƙƙin Allah su haƙƙin wani iyaye. haka nan hadisin Amr bin As radiyallahu anhu, hadisin Muslim, shi ma yana cewa aqbala rajulun ila nabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam, wani mutum ya kai wajen manzo sallallahu alaihi wa alihi wasallam fa qala yace ubayyuka ala al-hijra wal jihad, ya rasulullah na zo ne maka bai'a akan hijira da kuma jihadi, abtadul ajri min Allah, ina neman lada a wajen Allah akan wannan aiki nawa. fa qala sai manzo Allah yace hal laka min walidayka ahadun hayy, shin akwai ɗaya daga cikin iyayenka guda biyu da yake da rai? qala na'am, mutum yace bal kilahuma, duk da suna da ransu ya rasulullah. qala sai manzo Allah yace tabtadul ajr min Allah, kake kuma neman lada a wajen Allah a wani aiki ba a kyautu musu ba? qala na'am, yace qala ce farji ila walidayka, ka kuma don iyayenka fa ahsin suhbatahuma, ka je ka kyautata mu'amala tsakanin kai da su. wannan shi ne abin da zaka yi. kaga anan daidai ke da wancan hadisi na Abdullah bin Mas'ud, ayyul amal ahabbu ila Allah, yace as-salatu ala waqtiha, summa ayy yace birru walidain, summa ayy al-jihad fi sabilillah. ko to nan kaga nan mutumin ya zo yana neman ya bi manzon Allah jihadi, sai manzo Allah sai fifita mai yiwa iyayen shi biyayya yafi ya zauna ɗaya musu ruwa da musu wanki da musu abinci musu shara ya fi akan zuwa jihadin nan. don jihadi ne na ainihin ɗalar ba jihadin dafa ibane shi, kuma da macen ba a sa shi a ciki shi ne yake nema. da an sa shi a ciki dole ya manzo Allah da'a, ba a sa shi a ciki ba, shi ne yake nema
sai manzon Allah ce akwai ɗaya daga cikin iyayenka guda biyu da suke da rai sai ya ce ya rasulullah kai duk biyun masu na da ransu ya rasulullah sai ce ya muka ke neman ladan sai ce ya ce ka koma ka je ka kyautata mu'amala tsakanin kai da iyayenka da maka kima da daraja na iyaye don wannan jihadin nafila ne zama ya kyauta a iyaye shi kuma farilla ne wannan abu farilla ne wannan abu haka ma hadisin abin hurairah radiyallahu anhu shi ma hadisin muslim yana cewa qala rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wasallam rabbima anfu summa rabbima anfu summa rabbima anfu Allah ya turmuza hanci Allah ya turmuza hanci Allah ya turmuza hanci kila aka ce man la rasulullah hancin wa ya manzan Allah kada ce man adraka abuwai inda yake mutumin da ya riski iyayensa lokacin tsufa sai ce a habibu ma'auki lahi ba ɗaya daga cikinsu ko duka su biyu sun kai matakin shekaru 80 zuwa sama don a lokacin da rikici ke zuwa kala-kala wallan mu da kullum janna amma bai shiga aljanna ba Allah ya turmuza hancin wannan mutumin Allah ya turmuza hancin wannan mutumin Allah ya turmuza hancin wannan mutum wanda ya riski iyayensa a lokacin tsufa ɗaya ko duka biyu amma bai wani aiki a sandiyarsu ya shiga aljanna ba Allah ya turmuza hancin wannan mutumin Allah ya wulakanta shi Allah ya wulakanta shi Allah ya wulakanta shi aka iya sa daraja ba suna wannan matakin da suke tsananin bukatanka yanda kai ma da yake yaro kake tsananin bukatar su suna bukatanka a wannan lokaci da aka ba diwa da za su iya yi sai ka taimaka musu to kuma a wannan lokaci ne baka tsaya ka ba su wannan haƙƙi nasu ba har Allah ya kira kansu baka yi aikin shiganka aljanna sanadiyarsu ba yace Allah ya wulakanta ka Allah ya wulakanta ka Allah ya wulakanta ka duk da ƙarshen wabin walidaini ihsana ko dan yana fitumin da kimar iyaye mun ka ayan alqur'ani mai girma sama ga hadisan manzo Allah kuma da suke mai kimar daraja da iyaye haka nan ma hadisin Abu Hurairah radiyallahu anhu shi ma dai hadisin Muslim yake cewa su ila nabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam an tambayi manzo sallallahu alaihi wa alihi wasallam man ahaqqun nas bi husni sahabati wane ne mafi cancantan mutane da ya fi cancanta in kyautata abokantaka na da shi cuɗanya na da shi mu'amala ta da shi ya rasu da lawa manzo Allah tambaya kawai manzo Allah annabi sallallahu alaihi wa alihi sallam ana ce ummuk mahaifiyarka summa man nace sewa kala ce summa ummuk mahaifiyarka kala yace summa man sannawa ƙara ce sun ma'ummuk mahaifiyarka ƙara sai mutum ya ƙarta sun man sannan wa ƙara ce sun ma'abuka sannan mahaifinka haka duka iyayenka guda biyu su ne mafi cancancan mutane da za ka kyautata mu'amala da su da cuɗanya da su da karrama su da mutunta su saboda kowane irin mutum sama da malamanka sama da kakanka mahaifin mahaifinka sama da kakanka mahaifin mahaifiyarka sama da malaminka sama da kowa naka wanda yake mu'amala tare da su bai kai mahaifanka ba bai kai iyayenka guda biyu ba to sai dai a cikin hadisin sai nuna mana haƙƙin uwa kuma ya fi na uba sai da zo uku na uwa sai da ɗaya na mahaifi ya fi mahaifi hikimar da yake cikin wannan so da ɗa ya fi cuɗanya da mahaifiyar shi sama da cuɗanyar da an mahaifin shi raini ya fi shiga tsakanin ƴaƴa akan zuwa ga iyayensu mata sama da mahaifinsu so da ana ganin su yau da kullum sai ake jawo da kunne duk da kana da alaƙa da su kullum ana haɗuwa yau da kullum ba fa sa'an ka bane mahaifiyarka ba su aka bace ta imarta da matsayinta ya ɗarma na mahaifinka wanda ba ka gani shi da kullum wajen mu'amala a ce asurba ko sahaba ce in ta ce a yi abu a yi in ta ce a bari a bari ta ce da wannan duka
wannan kaɗan daga cikin hadisai da ayoyin alƙur'ani mai girma waɗanda suke mana nuni akan kuma nagarta na ɗa zuwa ga iyayen shi zuwa ga iyayen shi haka ne a cikin asarai na magabatan yadda suke a sunansu a aikace ne ba suke nuna mana ta fuskar yadda suke mu'amala da an iyayensu murin da ya kasance ana cewa kana muhammad bin munkadir ɗaya daga cikin tabi'ai muhammad bin munkadir idan khaddaku ala al-ard yakan kwanta akan ƙasa ya shimfiɗa kuncin shi na ƙasa wannan kuncin yana sama sun yi kulli ummi sannan cewa mahaifiyar shi komi mama ki tashi da i qadamaki ala khaddi ki ɗora ƙafarki akan kunci zai kwanta a ƙasa a kuncin shi na dama kuncin shi na gona sama sai ce ma bai zuta ta haka wajen malamai suka ce me wannan ke nunawa yake yi makaskanci ne na nesa akan mahaifiyar shi ƙasa yake da ita ya cancanci ta taka shi ba ka ƙasa yake da ita ba sa shi bace ba sa shi bace kuɗi duka ake ya cancanci duk wani irin ƙasƙantarwa duk wani aiki ma na ƙasƙanci iyayenka su saka duk yadda iyayenka suka maka tsawa a gaban duk wanda yake ganin da mutunci ka yi tawaro amma sun isa abban jannan ko karka ce ta maka ko ya maka a gaban waɗanda suke girmama ka ake ba kwa bane ke ba ka bane ke duka ake inda kalla kai ma ka sa ta a cikin wani hali na takura da ma waɗanda ba su dace ma su ganta ba su ganta kallai don a sa haihuwanka ko a gidan za a kira unguwar zama aiko in asali za a kira unguwar ta zamani a an haihuwar ta ka kai maka a musamman abu ka nuna musu ilin iyayenka sun cinta su maka haka ɗin ka nuna haka ɗin to shi ne muhammad bin munkadir yake nuna a nan wajen haka ma suka faɗi wannan magana shi ma na gaba yana cewa ba ta akhi umar yusalli wai dan uwan shi umar ya kwana yana sallah sai ce wa bittu abnizu qadama ummi ni kuma na kwana ina yin tausa a kafar mahaifiyata amma uhibbu anna laylati bi laylati wallahi ba na san a ce a bani daren shi an shi dare na ba na san wannan dan uwan shi ya je kana ta kiyamu layli shi kuma ya kwana wajen mahaifiyar shi ya mata tausa a kafarta ka san tsofaffin misali kenan ko suna buƙatar dan wannan masajan misali kenan shi ya kwana na mata wannan tausa din sai yake cewa wallahi da a ce in kwana ina sallah irin dan uwana ni a bani kwana shi kuma a bashi kwana na fi sunna akan nashi idan can nafila ne wannan kuma uwa ce sai an mata wannan abin take samu ta bacci ta yi daɗin kwanciya ma in ba wacin zai zo nan kuma sai kuma mana akan cewa wajen yi wa iyaye biyayya ko kuma karka ce sai an haɗu kai kenan haka kawai kenan haka kawai abin ka misali kina ake ta gani karka ce sai an haɗu ba lalle a ce duka zuciya ku da zanto ɗaya ba kenan ka iyana kawai ka sake naka nauyi duk abin za ka yi ka musu ba asara kai in wancan ya taso shi ma zai yi zuwa inda ya rage na shi an bantan nan ko haka da ma'aubakar ɗalibi ne na ainihin mansur
yake cewa kuntu ma'a Mansur jalisan fi manzili, na kasance tare da Mansur ina zaune a gidan shi, mana ɗalibi ya kawo ziyara zuwa ga malamin shi a gidan shi, suna zaune suna tattaunawa, fa tasibu bi ummu, sai mahaifiyar Mansur malamin Abubakar ta daga murya gare shi, wa kanar fazzatan alaihi, ta daga kaushin ɗabi'a akan ɗanta. za ta ba wasu iyaye da mutane tsawa aiko da zafi suke da shi iyaye wasu daga cikinsu. fa ta ƙunsa ce yi Mansur, ya kai Mansur, yuriduka ibnu Hubayra alal aba fata ba. Ibnu Hubayra ya sarki ne, yana neman Mansur ya bashi ya naɗa shi alƙalanci ce shi baya so, sai ibnu Hubayra ya kawo ƙara wajen mahaifiyar, shi ya fi cancanta a bashi alƙalanci saboda ilimin shi da amanar shi. Yanzu ne baka alƙalanci ka ce ba ka so ba a gaban ɗalibin shi. Sai ɗalibi yake cewa huwa wadu illiyatahu ala sadari, shi da yaka gemun shi akan kirjin shi haka da kanshi ya kusa da kanshi, ma ya kawo ƙarfa ila bai daga irin shi yana kallon mahaifiyar shi haka da kanshi ko da ƙasa. Sai muke magana duk irin abu za su maka da yake gani kamar cin mutunci ne gare ka, ka nuna tawadu, ka nuna wanda yake kada ka fi iyaye ne wannan ka cancanci komai su maka, ka cancanci komai su maka, iyayen kai to shi ko kai bai daga ba, gemun shi na kan kirjin shi haka yi, ko ɗaukar shi bai daga gare su, so da biyayya ga iyaye. Kuma wannan abin da ya kyautatawa ne bai na cikin kyautatawa, ai muna gana rubin ba da ko ihsana, muna ka mun kawo ayar alqur'ani, mun kawo hadisan manzo Allah, nan kuma magabatan ne suka mu'amalanci iyayensu. Shi ma akwai babban malami daga cikin tabi ana kan shi kamas. Shi wannan kamas ɗin cewa innahu arada qatl aqrab, ya zo ta kunama a gidansu yana so ya kashe kunamar, fa dakhala fi juhri, ta shiga cikin wani rami, fa adkhala asabi'ahu, sai shigar da yaƙin shi cikin ramin, khalfa tana shiga ya miƙa hannun shi, wa darbatu sai wannan kunama ta harbe shi. Wa qila lahu, aka ce nisa kai hakan nan, kai ka san kunama ba ka magana da hannaye, muka sa hannunka a ciki. Ƙala sai ce khiftu an takhruja, ina jin tsoron kar ta fito ne, fa tajiu ila ummi, ta zo ta harbi mahaifiyata, fa ta dalawa ta mahaifiyata, sannan sa hannuna ta harba. Ka san ita kunama, duk da wasu ma suna cewa ba dukkan kunamu bane, akwai nau'in wasu kunamu inda ta harbe ka to wannan dafin ko wannan ƙarin za ka dake, sai kuma ta zo da ta yi jinya ya ƙara tsoruwa ta kuna to za ta shiga cikin jikin shi, in ma ɗan to yanzu ba ta harbi iyayen shi, sai dai a harbe shi, ma'ana zai iya ba da rayuwar shi ne kara rayuwar iyayen shi ta kowace irin fuska. in ka ga cikin hayatul hayawanat na da azubai daga akwai nau'in kunami daban-daban kunama, da ko kuma in ta harba din ita ma sai ta jiya ba wani abu ya ke ta kula kuma ba ta ƙara ba sai abin ya ji ta ƙara harba wani. Wasu kuma in ma suka harbuta su ma suke, to sai shi yake ganin gara ta harbe shi din ya je jinya da cikin dare ko wani lokaci baya gida ta fito ta harbi mahaifiyar shi. Ku ji wannan haka nan ma Abu bin Awf rahmatullahi alaihi cewa anna ummu nadatu fa ajaba, mahaifiyar ta kira shi sai ya amsa, fa ala sautin shi da ya amsa sai sama da sautin mahaifiyar shi, da ta kira shi wajen amsa din sai sautin shi ya sama da sautin akan sautin mahaifiyar shi. Ba ta ƙarƙa ba ta yi sai in ta bayi guda biyu, yana ganin da laifi ya ɗaga sautin shi akan sautin mahaifiyar shi, ya ka sai ce bayan shi guda biyu ku je na ‘yan daku, ila Allah ta'ala ya gafarta mu wannan abin da na aikata. Haka ba da ni bane misali kenan, ko da ni bane misali kenan, ba ni bane ya ɗaga murya.
duk dai kyautata wa ne iya wadda walidain ihsana. hakan ma ɗaya daga cikin tabi'ai da ake shi Bundar yana cewa aratul khuruja, na ne in fita in tafi neman ilimi na nafila ba farla aini ba, amma na an yi ilmi mahaifiyata sai ta hana ba ɓato na mata an da'a da burika ne fi aka sanya mun albarka a cikin ilimi na kuma yake cewa wani bai tafiya don nemo wannan ilimi ba barran bi ummi don nagarta ga mahaifiyar shi su marahi sannan sai ya tafiya ba'da bayan tara su sai ya nemo ilimin shi wajen ma hadisan basara duk hadisan da suka cin garin basara duk ya san su ya tattaro su daga ake saboda wannan biyayya da ya aini mahaifiyar shi sai da ba ilimin ne farla aini ko in farla aini ne da tafi amma wannan farla kifaya ne ya san ilimin farla aini ilimin ya zama malami in ce kai tafi don in mutu ba zai kula da ita sai ya zama bayan ta rasu kuma da ilimin Allah ya sa ilimin albarka so don ta addu'a mahaifiyar shi haka wani tabi ana kiran shi al-abbaru shi ma ista'zana ummu ya ne izinin mahaifiyar shi da rahila ila Qutayba ita fi wajen Qutayba don neman ilimin zama malami ولم تأذن الله فإباش أذن ثم ماتت سترس فخرج إلى خراسان يبتع لمن علمي جر خراسان ثم وصل إلى بلخ يتبع جر بلخ وقد مات قتيبة يجي تبدأ قتيبة يا رسول وكانوا يزونه على هذا سنة جنجناني أكن wannan su annan lokaci magabata suna karrama shi akan wannan mahaifiyar ta hana shi zuwa neman ilimin wajen Qutayba don haƙƙinta amma da ta rasu ya fita don yaje wajen Qutayba ya samu ilimin da yake da shi sai ta da ya rasu to wannan abin da yi duk mutane suna karrama suna girmama shi sai shi kuma yake cewa hadha samarul ilm wannan shine amfani ilimi inni ikhtartu ridal walida na nemi yadda mahaifiyata sai kuma ga shi abinda ilimin yake sanyawa mutum ya samu amsuwa a wajen Allah yadda a wajen Allah sannan kuma Allah sai maka amsuwa a wajen mutane da albarka cikin iliminka sai Allah ya bani wannan abu duk da ban samu ilimi a wajen Qutayba din ba amma kuma na san wasu malamai sai Allah sa albarka a cikin dan kuma girma suna bajjala shi akan wannan abin da yake cikin shi abin jama'a ga ayoyin alqur'ani da ya kawo sannan ga hadisan manzo sallallahu alaihi wasallam sannan ga wani afai na magabatan mu suna da yawan afa'in sun gamsar insha Allah ko don mu gane da yanda magabatan mu suke aiki da ayin wa bil walidaini ihsana abin jannan ko to wannan umurul arba Isra'ila kuma an ba mu mun ko to za mu ji banu Isra'ila sun kyautata yansu kuma kyautata za mu ga can karshen aya din summa tawallaytum amma jannan ko illa minkum wa antum muridun za mu goje wajen gaba za ka duk wannan abubuwa da takwas ɗin za ka je da suka kangare sai dai yan kaɗan daga cikinsu daga ake da kuma an samu daga cikin wannan al'umma wanda suka siffantu da irin siffa ta banu Isra'ila ba ma a wancan babi ba na alƙawarin farko na biyun nan wajen iyaye na rashin kyautata musu da munana musu da abin da ya kama da wannan an bai wannan za mu gane insha Allah ya da sai mu kora kai ko za mu zo ta gaba ta gaba insha Allah duk a cikin shi ne in Allah ya so da ko alhamdulillah Allah ya saka mana da alkhairi ya kara wa rayuwa albarka ya kuma amfanar da mu daga wannan ilimi da ake ba mu a daidai wannan lokaci insha Allah za mu fara kan tambayoyi tambaya ta farko ana yake cewa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh da fatan malam ya sha ruwa lafiya malam don Allah menene hukuncin azumin mace wacce ba ta sallah amma ta tashi da asuba ta duba ta ga jinin bai dauke ba sai ta ci abinci a lokacin sahur sai bayan rana ta daga sai ta sake dubawa ta ga jinin ya dauke shin za ta iya ci gaba da azumin wannan ranar kuma azumin yayi a yana da gara ce ko ta kai sahur ga jini a jikinta ko ana ta tafiya jinin a jikinta rana ta daga jinin sai ya dauke
da haka naka da azumi ko ta ci abinta misali ke nashi da haka ba za ta ɗauki azumi ba sai ta tabbata jinin ta ya ɗauki wannan ko ta yi sautani ya azumi jini na jikinta da haka babu wannan azumi abin ko da kuwa ta ɗauki sahur ɗin an kira sallah tana cikin jini bayan an gama kiran sallah jini sai ya ɗauki babu wannan azumi so da jini ya ɗauki ne bayan fitowar mene alfijir haka nan ta ci cin abincinta sannan sai washe gari sai ta yi niyyar azumi ta ɗauki azumin ta ɗora a kai kenan bayan sai ta rama wannan ranar ko na'am wannan ke cewa assalamu alaikum ina yi wa malam fatan alkhairi da fatan Allah ya saka da gidan aljanna malam mutum ne yake makwabtaka da kirista wanda shi ne sarkin inyamuran garinsu ranar kirsimeti sai suka aiko da kayan abinci washe gari bayan an wanke kwanuka sai uban ya umarci 'ya'yansa da su zo a tafi a taya makwabcin nasu murnan kirsimeti tare da mai da kwanuka da godiya shin menene hukuncin wannan ba za a je ba a taya su murnar kirsimeti cewa mutum ya ce hafi kirsimeti muna muku murna da kirsimeti da zuwan shi wannan bai halatta sannan kuma akwai ma daga cikin malamai suka zafi magana akan wannan kamar da mazbata Abu Hanifa yana ɗaya daga cikin suka zafi magana akan wannan in karba cikin akam ahli zimma na Ibn Qayyim Jawziya idan mutum ya gaya musu wannan magana da yake ƙarin girma ranar mutum ya kafirta ina taya ku murna da kirsimeti ya kirsimeti ya kaza da itiqadin ranar ce mai daraja mai girma kafirci ne wannan abu in ku babu wannan to mutum aikata haram da kana babu bukata a musu wannan abu shi ko cin abincin su na kirmus ga wannan an yi sabani zuwa gida uku tsakanin malamai ko amma dai wannan cewa a cewa su murnar kirsimeti babu sabani sannan kuma ni bayani wasu daga cikin malamai sun kausasa magana akan wannan abu yakan kai mutum ba da kafirta shi a kafirta naka bai kamata ba a tasu murna ko ɗaya abokin aikinka ne shi makwabcinka ne shi ɗan uwanka ne na jini ba za ka taya shi murna ba shi ma naka in yanzu in addini shi ce kai ta ka kai ta shi ke misali ke na ake abin jana mun sha bayanin wannan cewa ba maganan a haɗa kai ba zai yi ba za a samu zaman lafiya amma mu san bambanci tsakaninmu da abokanin zaman mu kiristoci su kiristoci ne musulmai ne sannan a shari'armu akwai abin da shari'armu ta haramta mana su ma a shari'ar su akwai abin da shari'a ta haramta musu yana daga cikin abin da shari'armu ta haramta mana tsakanin mu'amalarmu da su kar mu ce musu mu taya su murna akan kirsimetin su ba za mu wa mamatansu addu'a Allah ya ji Allah musu rahama ba za mu hana cocin su wajen ɗaura aure ba ire-ire wani abuwa su san wannan daga in ba musu ba kar su ɗauka cewa ko mu laƙanta su ne ko ba mu san zaman lafiya a'a ba haka bane su ma namu in ya zo in addini su ya ce kasu cewa namu Allah ya ji kansu kasu ce in namu ya zo kasu su zo masallaci ɗaura aure kasu shi ke misali ke ake ko rage addini shi ko ya rike nashi ko amma idan aka ce dole sai mutum su happy christmas ko mu je coci ɗaura auren su ko kaza misali ke ake an tilasta mu addini irin addinin su ko mu saba addini su ne nasu kuma su sun mana kuma mun tilasta mu su yi addini irin addini bayan addini su ya hana su ta kai kamata ya zanto mu san bambancin da yake tsakanin shi kenan misali ke ake amma ba wai dan zamantakewa muna wajen ba in abun shi ya zo ya mun nuna mu sha'a ai ba gasa bane ba ko biki bane a addini muke abinda addini ya ce mu musu zan addini ya ce in ba su da lafiya mu je mu gaishe su mu biya na kuɗin magani in suna cikin halin ruwa mu kuma su domin abinci in suna cikin halin tsaraicin ba su tufafi duk musu wannan abin da kake in wata musiba ta same su gida ya ƙone an ya ɗari zai musu jaje wanda duk ya halatta addini ya ce musu amma inda addini ce kar mu yi duka wannan shi kuma ta aiko wannan shi na ta aice na'am sai ke cewa shin idan wani daga cikin 'ya'yan ya ki zuwa zai shiga cikin sabawa iyaye ko ɗaya ma ai in ya je din ma shi ya saba Allah kuma in ya je din kuma bai kyautata musu ba bai musu nagarta ba in zuwa in sun umurce ka da saba Allah kai to shine ka kyautata musu don idan kai sun yi zunubi kuma sun ɗauki zunubin ka ila kuma kai ma ka yi zunubin daga kai kaga me kun ka ba su da zunubi guda ɗaya sai ka taimaka musu akan su ƙara zunubi na biyu kaga ai baka kyauta musu misali kenan ko ka ba su da zunubi guda ɗayan nan da cewa lallai sai ka yi sai ka din domin ka kyautata musu kenan ka musu gata
bayyana wannan ko haka za ka yi duka ake hakan baka sa musu ba ko ɗaya da ka kai yin ma ɗin ne shi ne ka sa musu kuma ka nuna na musu bai kyautata musu an bayyana wannan shi ke na ko shi ke na subhanakallahumma bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilayk